masu zaba. kar su hana ka aiki. Tsaya da kafar ka Abba, Tsaya da kafar ka yan Abba. kasuwa nasarar su riba. Kar su hana Ana ta ka fama aiki. da ɗan kamashu a'a. Tsaya da kafar To ka ga Abba. shawari ka tsaya ka duba. Tsaya da kafar ka A ni ba Abba. ni raina shirin filan ba. Kar su hana To ka fa aiki. amma ka miƙe kafar ka Abba. Tsaya da kafar Kai ka ka Abba. tsaya gaban jama'a ka rantse. Tsaya da Ka ce kafar da su ka za Abba. ka bude ido ka rintse. Kar su Ba hana kai ka ta aiki. rushe kudin jama'a ka gumtse. Tsaya da Ka kafar bude idan ka sun cika kansu batse. Tsaya da kafar Dan ko ka Abba. wallahi za su saka ka sartse. Tsaya da kafar ka Igiyar Abba. zaton da suke ka gumtse. Kar su Rike hana ka aiki. masoyanka kar ka bari su watse. Tsaya da kafar ka Abba. Tsaya da kafar ka Abba. Kar su Yau hana gashi ka duk aiki. yan uwanka suna fushinka. Tsaya da Ka kafar ka jure Abba. korafi na abokananka. Tsaya da A tilas kafar ka masoyan Abba. kwarai su ji tausayinka. Kar su hana ka Sai aiki. a yi rabo a cikin gidanka. Tsaya da kafar ka Abba. Sannan ka zo a hana ka dauka. Kar su hana Ka ka sallamar aiki. wa ɗanka mashan wajenka. Tsaya da kafar ka To Abba. farashin jini a hana a yanka. Tsaya da kafar ka Abba. Sabansa Abdullahi canka. Tsaya da kafar ka Dan Abba. na ji ɗan kadina yabanka. Kar su hana ka aiki. Marzan aboki hadiminka. Tsaya da Ya ce kafar ka san Abba. rabbana zai tambaye ka. Kar su hana ka Dan aiki. amanar jama'a ka ɗauka. Tsaya da kafar ka Abba. Wani kar ka damu da masu suka. Kar su hana ka Dan aiki. kar su kai ka suna baro ka. Tsaya da kafar ka Abba. Kai rantsuwa za ka kare Kano ta damu. Tsaya da kafar ka Abba. Kasa hana ka aiki. Rantsuwa za ka kare Kano ta damu. Ka tsaya da kafar ka ba. Ka hana ka aiki. Kai rantsuwa za ka kare Kano ta damu. Tsaya da kafar ka Abba. Kasa hana ka aiki. Rantsuwa za ka kare Kano ta damu. Kai Allah ya ba gwamna alƙawari ka ɗauka. Tsaya da kafar ka Abba. Kuma haƙƙin Kano Abba dole a tambaye ka. Kar su hana ka aiki. Ka tsaya da kafarka in ka yi barci ma ka farka. Tsaya da kafar ka Abba. Kai karen sai za ka kare dubin jama'a ta dawo. Tsaya da kafar ka Abba. Allah zai tambaye ka. Rantsuwa za ka kare Kano ta Ka damu. ganga dai kai da direban ga kar a hana ka tuki. Tsaya da kafar ka Abba. Na ji waɗansu 'yan surgude da suna ta raki. Kar su hana ka aiki. Karen gabatar a ofis a daina saka ka ɗaki. Tsaya da kafar ka Abba. Kai amanar 'yan Kano kanka kar ka bi masu sambu. Tsaya da kafar ka Abba. Ku kara hana ka aiki. Rantsuwa za ka kare Kano ta damu. Ka zama mai ra'ayin kanka kar ka biye ta tasu. Tsaya da kafar ka Abba. Sai ka zama jarumin kanka kar ka biye fushinsu. Kar su hana ka aiki. Domin idan ka biye su karshe su mai da Kano asusu. Tsaya da kafar Karshen ta kai ka je ka gaya wa Allah su ci su yi ta kwambu. Tsaya da kafar ka Abba. Ka hana ka aiki. Rantsuwa za ka kare Kano ta Da damu. Abba duba dubin masoyanka kar ka bari su watse. Tsaya da kafar Suna ka ta Abba. kokarin su aza ka hanya kar ka sake karaze. Kar su hana Batun ka aiki. masoyanka Abba na garkiya ne sai ka rike shi dutse. Tsaya da kafar ka Abba. Ka amsa kiran masoya ka duba Kano ta dabo. Tsaya da kafar ka Hayya Abba. kar ta hana ka. Rantsuwa za ka kare Kano ta damu. Shawara maka baka kyauta da zaka ci moriyarta. In ka yi duban kwarai da idan basira nan gaba sai ka huta. Kar su hana ka Da aiki. Abba dan kamashin ka nema yake fa ya kwaci mota. Tsaya da kafar ka Abba. Da sai ka rike makullin ka kar su yi makwalabu. Tsaya da kafar ka Abba. Kasa hana ka aiki. Rantsuwa za ka kare Kano ta damu. Gaba dan kamasho yana so ya kansara masu dan Allah kar da ku cuci fasinja tunda muna da haƙƙi. Kar su hana ka To aiki. Abba kai aka ba amanar mu dole ka nemi birki. Tsaya da kafar ka Kar Abba. masu kai ka suna baro ka kar ka saka mun lebo. Tsaya da kafar